Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Barcelona ta kammala ɗaukar Koundé daga Sevilla. Magoya bayan Atlético Madrid sun yi zanga-zanga akan kada ƙungiyar ta sake ta sayi Ronaldo. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Kai dai gyara zama sannan haka da wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken waɗannan rahoton. Amma kafin nan muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniya ƙwallon ƙafa da ɗumi-ɗumin su da zaran mun ɗaura. A kuma danna alamar like sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahoton nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke zaune a babban birnin Catalonia tana da ɗaukar ɗan wasan baya wato na Sevilla. Ƙungiyar ta Barcelona dai sun ɗauki tsawon wata guda da 'yan kwanaki a yanzu haka suna ɗauke ba daɗi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wajen ɗaukar ɗan ƙwallon bayan na Sevilla. Yanzu dai Koundé ya nuna cewa baya son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda yake son zuwa shine wato Barcelona. Barcelona dai da farko ta yi ta yin fan euro miliyan 45 akan ɗan ƙwallon bayar na Sevilla, inda Chelsea ta yi ta yi na euro 55. A yanzu dai Barcelona ta amince za ta saka irin kuɗaɗen da Chelsea ta saka domin ɗaukar ɗan ƙwallon bayan na Sevilla. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kai yarjejeniyarta ta ƙarshe da ɗan wasar, inda ya amince zai taho Camp Nou. Yanzu magana ta rage tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Sevilla domin a kammala cinikin ya fara buga wasa da Barcelona. A gefe guda kuma za ku ji cewa magoya bayan Atlético Madrid sun yi zanga-zanga akan kada ƙungiyar ta ɗauko ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Atlético Madrid sun fara zanga-zanga a kafan sada zumunta, inda suke nuna fushinsu bayan da ƙungiyarsu ta fara sha'awar ɗauko ɗan wasan gaban Manchester United wato Cristiano Ronaldo. Ɗan wasan na ƙasar Portugal yana son barin Manchester United a wannan kakar bayan shafe shekara ɗaya kacal a Old Trafford. Ƙungiyoyi irin su Chelsea da Bayern Munich ne ake danganta su da ɗan wasan, amma sun nisanta kansu da batun ɗaukarsa. Rahotanni a ƙasar Sifaniya sun bayyana cewa Atlético Madrid ta fara sha'awar ɗaukar ɗan wasan Ronaldo, kuma suna shirin cefanen da Griezmann da a ƙoƙarinsu na samun isassun kuɗi da za su ɗauki tauraro na ƙasar Portugal. Amma duk da haka magoya bayan Atlético Madrid ba sa goyon bayan yunƙurin ƙungiyar na ɗauko ɗan wasan, inda suke bayyana cewa bai kamata ƙungiyar ta ɗauki abokin gabansu na Real Madrid ba. Magoya bayan na Atlético Madrid suna amfani da kalmar wato contract CR7 a shafukan sada zumunta, ma'ana ba sa goyon bayan zuwan CR7 wato ƙungiyarsu a ƙoƙarin da suke na ganin an saurari fushinsu. Wannan al'amarin ta tare da ƙasar Sifaniya a wannan makon. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Sai dai muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumi-ɗumin su da zaran mun ɗora. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.